Allah kai kado ya ce garin nan fa gaba ɗaya ne. Ina wucewa fa. Yawwa ga wani na ya to. Word. No need to introduce myself on the line. Y'all know who it is. You don't know me, eh? You want to tell me, say you never hear my story, eh? Plus, you didn't doubt me, eh? JC never tell you about me. Ina hotin. Yana yi? Yana yi. Sigi na fa. Nan fa. Tana yi. Fitilar gaba. Tana yi. Bata kawo ba kunna mun fitilar gaba. Lamba kuma fa. Dan jawurki da lamba. Dan jawurki. Hey! Allah ya tsare. Allah ya tsare. Sanakin sabarin America. Ba nan ba. Sanakin sabarin Italiya. Ba nan ba. Sanakin sabari a Ingila. Ba nan ba. Sanakin sabari a Bosnia. Wannan fa sigi na mura. Sigi na ka. To kunna mu gani mana a. Sigi na nake so ku kunna mu. Ai ba ta wata. To ai ba na gaba ta kawo na buga. Ba ta yi dangabu. Wanda ake ce da yaran. Allah bai sa. Duka raki Allah bai sa. Allah bai kuna nan kuna cikin mu da iska ta ai mana shayi. Hawo ba. Kamata na sa. Ina ne? Let's go! Yeah! Bakai boko bane? Ku kasan me wannan? Lemo suke sha.